idan ka san kana amfani da MTN ko kin san kina amfani da MTN to ka tsaya kalli wannan bidiyon. Shin ka san cewa zaka iya kira a kyauta ko da baka da ko sisi? Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sai dai kafin mu shiga bidiyon ɗan uwa ka danna mana alamar subscribing, sannan kai liking ɗin wannan bidiyon kai sharing domin sauran wa da yawa su amfana. Kuma ka tabbata cewa layin ka bai wuce 6 months ba, domin in layin ka ya wuce 6 months wannan abin ba zai yi ba. Ka tabbata da cewa layin ka bai kai 6 months ba ko kuma less than 6 months, irin haka ka yi register idan baka yi 6 months da register ba to zaka enjoy din wannan bonanza. Okay dan uwa, da fari da ka shiga zaka sa star 550 hash. Bayan ka sa haka sai ka jira shi loading, sai ka shiga number 8 inda aka samu kenan. Bayan ka shiga number 8 zai baka fuska kamar ka, sai ka shiga magic number 1 kenan. Bayan ka shiga number 1 zai kawo ka nan, ka tabbata haka sun ce ma ka tabbata cewa layin ka bai kai 6 months ba, sannan bai wuce 6 months ba, sannan zaka danna number 1. Bayan ka sa kama misali yanzu zaka danna number 1, kana sa number 1 da su nuna maka inda zaka sa number kamar haka. Okay, kun gani sai ka sa number da zaka kira, da ka sa sai ka danna send. Lafiya lau zaka fara kira daga. To yanzu ni dai abin da yasa da su noma haka saboda ban layi na ya wuce 6 months. Okay, Allah ya taimaka. Kada ku mance ku subscribe sannan ku like wannan bidiyon ku share domin sauran wa da yawa su amfana. Kuma kar ku mance in kuna da wani tambaya a ƙasan comment za ku iya min tambaya ko kuma za ku iya join in Telegram.